Allah Ar-Rahmanu Al-Mannanu ya Rabbana. Babu ya Allah Ar-Rahmanu Al-Mannanu ya Rabbana. Da sunan Allah wanda ya yo dukan komai, ninka salatin kaga daha ya wuce komai, ka sanyo har da sahabu duka sun yi komai. Ilahu Rabbana. Babu ya Allah Ar-Rahmanu Al-Mannanu ya Rabbana. Cewa Usman na Madika na raina, Sidi Mustapha Taraba sannu jigona, Sidi Muhammad Gombe shi kurum na sayyid ne, labbai ka sayyadi. Babu ya Allah Ar-Rahmanu Al-Mannanu ya Rabbana. Ranar 20 ga watan Nuwamba ne 2020, ina gano masifa ne, ba dan tsawon rai ba Allah da fa ban sha ba, alhamdu rabbana. Babu ya Allah Ar-Rahmanu Al-Mannanu ya Rabbana. Da sallan asuba bayan yin wazifa ne, na fito wanka waya take ta ringin ne, dubin da zan yi na gano Sidi Mustapha ne, labbai ka sayyadi. Babu ya Allah Ar-Rahmanu Al-Mannanu ya Rabbana. Ina ta gidan wayanka baka ragawa. Wallahi na dan shiga wanka ne, to yanzu na fito kuma shine sai na bi tawo da na ga miss call din. Okay, dama akwai majalisin da aka gayyace ni ne a garin Yelwa da kuma Sardauna. Na'am malam. Kuma garin Yelwa kullum dama ina zuwa mu. To Sardauna kuma ban taba zuwa ba. Okay, na'am malam. Shi ne nake so ka wakilce da garin Yelwa sai in je Sardauna ni kuma. Okay, dama ya zo rana ɗaya ne kenan. Rana ɗaya ne dama, rana ɗaya ne abun yanzu. To na'am malam. To ina so in kaje na majalisin akan za a yi majalisin ne akan maganan jazaba da suluki da fana'i da makayi ne dama. Na'am malam, jazaba da suluki da fana'i da makayi. Akan za ka je kai majalisin ba? Na'am malam da imarku. Ok, to ba matsala. Da imarku muna godiya kairan. Da Allah, a hanzarta. Na'am shehu, ko za ku hanzarta da mai daidai ne? To ba damuwa insha Allah. Babu ya Allah Ar-Rahmanu Al-Mannanu ya Rabbana. Bayan mun yi waya sai kurum na shirya ne, na kira umma na don in nemi albarka ne, kwatsam sai na dace umma gashi ta ɗauka, labbaiki sai ya da. Babu ya Allah Ar-Rahmanu Al-Mannanu ya Rabbana. Mama? Na? Dama malamin mu ne aikin Taraba nace bari nema albarkan ki. To. To Allah ba da sa. Na gode. Babu ya Allah Ar-Rahmanu Al-Mannanu ya Rabbana. Na kamo hanya Jalingo ne na dosa, mun yi awa 3 kafin mu je na bosa, sai ga mu a tasha mun fa canja mota ne, bali za mu je. Babu ya Allah Ar-Rahmanu Al-Mannanu ya Rabbana. Mun kamo hanya arɗo kola mun kaiwa, na kira komai gausi injiya suke yalwa, da ɗauka a sai na ji zance mai rikitarwa, ko bani komawa. Babu ya Allah Ar-Rahmanu Al-Mannanu ya Rabbana. Wa alaikum salam, komai gausi. Ya yi zuwa daina. Yanzu haka dai muna daidai an ardo kola. Kai gaskiya mamu tsakan gari an zo an ce za ki zarafin ki.
To suwaye kuma hukuma ne ko mutanen gari? to ni da an ce da matakan gari na ji ana cewa gari abin da ni gani ni ma haka ina wannan. Sai to yanzu wannan zuwan namu fa umurni ne in mu koma mun yi ladabi kenan. To ladabi lafiya ta fi komai ai ka gani da wani abu ya ai ba ban za ku koma ba. Bari kai dai zan kira ka kawai wannan umurni ne za mu zo kawai in ma sun kashe mu kawai shahada mu kai kawai shine. Babu ya Allah Ar-Rahmanu Al-Mannanu ya Rabbana. Bayan mun yi waya ina ta nazari kenan, idan har na koma na yi ladabi kenan, na yanke shawaran gwara in je su karni jihadi zanayi. Babu ya Allah Ar-Rahmanu Al-Mannanu ya Rabbana. Mun iso bali muka canja mota ne, garin jata mun isa na nemi mai mashin ne, na ce mai yalwa ya ce da ni mu tafi wayo kadara. Babu ya Allah Ar-Rahmanu Al-Mannanu ya Rabbana. Mun isa kenan na kira ko mai gausi, na ce ku taho mu haɗu a hanya dangausi, ya amsa hanya mokaci da ba da wuta cikin dajuna. Babu ya Allah Ar-Rahmanu Al-Mannanu ya Rabbana. Yan banga suka tare mu akan hanya, waya suka duba sai suka ce da ni hayya, suka saukar ni suka kama inji buga kamar maiwa. Babu ya Allah Ar-Rahmanu Al-Mannanu ya Rabbana. Duka na fa suke na fara ramawa, wai na ce komai Allah a uzurima, ba dan sun yi yawa a da ba za su cimmi ni ba, da za a mutu ne. Babu ya Allah Ar-Rahmanu Al-Mannanu ya Rabbana. Wa fa kawai ina ji ina gani a karkwance, asibiti kawai ina gani a can kwance.